السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا أقوم مسلمين جميعا حبك الله بكيك يا ني أدا ني علي أبو عزيز ويسلاتي شيكا من تكتن بقادريني كما قادرية ناشرية كما دعنا تعالى ونوى أدا تفارو تا ونعبنا مولانا أمير وائزينا sai Allah ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya muka fuskanci gaskiya mu ba ma bayan waɗanda suke tawagar zalunci kuma wannan bawan Allah hakika na gaskiya wala jabaru mutsayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne kuma mai kwanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zan nuna mutane sheda inda za su ga shi da ni ina da ƴaƴa guda shida hadda mai sunan karibin kuma in Allah ya zan canja masa suna zan mai masa da suna zan ciyo ragon suna zan yanka masa zan mai da sunansa sunan Malam Abu Jabbar insha Allah yayi in Allah ya sa yadda duk wani abu da nake da shi na kajiriya da Malam Kabir zan fito da shi zan goge shi zan kona shi a gaban mutane su gani iyali na ina da mata guda biyu kuma dukkanin su kuma sun canja akala sun koma tafiyar kajiriya iyali jinna duk abin da mutum zai yi a rayuwa zai yi shi ne zo ka ajiye wannan fulafula din ke sai da wani ajiye wannan to ban ne amma ya ciro ban ne ya ciro ban ne ya dauka guda da sun sai ina da su da yawa wannan sharaba ta ci akalla ta kai shekara 15 zuwa 18 a guri na wannan sharaba yanzu zan yi bikin kona ta insha Allah rabbi zan kona ta sa mata wuta bi izin Allah ta'ala wannan hotuna ne na karibu wannan ka na karatun sa ne kun gansu wannan ma na kokin sa ne kun gansu duk na da su wannan ma nashi ne yana siriya wannan ma nashi ne kun gansu wannan ma shine na zikirin amfasu wannan ma shine ina da hujjoji da yawa ina suna kasa a gurin yana wannan ma shine kun gansu saboda ta da bage dadiya kun ga hannun mashi ma yake sai ta bage ajiya wannan ya kai kusan shekara 20 a hannuna ina rike da shi wannan kafi wannan duk su ne wa Muhammadawa ku kalla da kyau wannan ma shi ma wannan shi ne wannan ma na karibin ne kun gan shi to duka izin Allah ta'ala insha Allah wannan ma na wuki bi ne na 63 yanzu kuma na 70 aka wannan kun ga shekara 70 to sai da mun muna kan gaskiya mun muna da zuciya muna jin sadauki alin ali sadauki alin ali ya sadauki alin ali rubun motsa sannu sannu taka ba hankali mu je malam sarki mumini ta tantan wali zama ila doka mu je mu yabu na mu kirikiri ido da ido babu boya bugan tambari dan sulkin ali sadauki alin ali dan guda daya ka gagare su sun sara sun gaji kana jin yaran muradina su kuma ba su ji eh mu je fasa gayya mata shabi kishe ya abdul jabbar arziki jikan arziki ya sirkin ali sadauki alim ali